Mugunta mafi abin mamaki da na gani a kwanan nan shine labarin da na karanta a shafin Nasiru Zango, wakilin na Freedom Radio. Sai na kira shi da kaina a waya jiya, na ce da shi wannan abin da gaske ne? Ya ce da gaske ne, har wurinsa suka zo kuma yanzu ma kes ɗin yana hannunsa. Wata mata ce za ta je wurin 'yan Hisba, sai ta ce bari ta je wurinsa shi ya je ya warware mata matsalar ko za a tona asirin ɗanta. Ɗanta ne ta ce ya ajiye ta a wani wuri, mummunan wuri, yana wulakanta ta, kuma a cikin wannan azumin na Ramadana ba ta samun abin shan ruwa sai ta je ta bi layi ta yi bara, kuma yana ba ta 15,000 ne a wata, kuma yana da kuɗi, amma ya ɗauki matarsa ya je ya tare a gidan surukansa, su suke cin duk arzikinsa, ita kuma ya wulakanta ta. Duk wanda ya ji wannan, kai in ka ji wannan labari za ka yi sauri ka jawo masa ayowa bil walidaini ihsana, ka yi gaggawa ka ce to kawai sai ya ce to a madadin haka ai bari mu neme shi. Sai aka kira shi, wannan mahaifiyarka ce? Eh mahaifiyata ce. Ga abin da ta ce. Ya ce to ita ta kawo da kanta? Ya ce to ni ma bari in faɗa. Ya ce wannan mata da kake gani mahaifiyata ce. Ya ce tana tare da mahaifina bayan an haife mu. Ya ce ina yaro ɗan shekara 7, ina tuna lokacin da babu wani cin mutunci da wulakanci da ba ta yi wa mahaifinmu. Ya ce mahaifinmu yana da wadata daidai gwargwado, yana kasuwanci, amma ita kuma tana da alaka da wani mutum a gefe daban wanda ya fi shi kuɗi. Bayan alaƙar da take yi da shi, shi kuma tana kullum tana musguna masa da tozarta masa, ya mata kaza ya mata kaza, kuma ya sake ta. A ƙarshe bayan alaƙar ta da wancan mutum, sai kuma ta haɗa baki da shi. Wannan ɗin ya samu jarabawa, ya bashi ya zo ya fara wulaƙanta shi da tozarta shi akan ya biya bashin, bai iya biya ba. Suka sa aka je aka kulle shi a kurkuku, ita kuma ta ci gaba da sha'aninta da wannan mutum. Ya ce ina tuna lokacin da ta ɗauke mu muka je wajen babana a cikin kurkuku, yana kuka yana roƙo ki rufa mun asiri saboda 'ya'yan nan, ki haƙuri karki rabu da ni. Ya ce mu ashe ta je da mu kawai akan kawai ta ci masa mutunci ne, ba ta takardarta ita ta gudu shi, ita ba za ta ci gaba da zama matar fursuna ba. Ya gagara, abin da har ya kai ga aka ba da belinsa ya fito, ya dawo gidan, ta ga tun da kurkuku ya gagara wa, ita ta ce kawai bari ta raba shi da duniya. Shi wannan din ya ce ni ta aika na je na sayo mata shinkafa bera, ina gani ya ce ta sa a cikin abincin baba. Ya ce ni ban san meye ba ne, ina karami. Ta zo ta ba babana, ya ce a gabana baban ya fara kumfa a baki har ya faɗi ya mutu. Matar kuma ta bi wannan mutum ya ɗauke ta suka tafi Legas. Ya ce ƙarshe fa, ya ce ko kwana 20 ba a yi da mutuwarsa ba, wannan mutum ya dawo ya ce ni fa ba a biya ni bashi na ba, aka sai da gidanmu aka ɗauki kuɗin aka bashi. Ita kuma ta ɗauka ta bi shi ta bar mu da kakata uwar ubana. Ya ce wanda ba a jima ba ita ma ta zo ta mutu. Haka muka tashi wani iri, sai wani makoci ne ya zo ya ɗauko mu ya rene mu na sadaka, muka tashi ya bani 'yarsa na aura. Shine wannan mutumin da kaji tana ce wai dukiya ta wancan ne yake ci. Ya ce ita ce wannan matar, sai da ni kuma Allah ya buɗa mun na yi arziki, shine yanzu ta dawo ta zo cin arziki. Ya ce wannan matar na saya mata gida. Ya ce kuma billahi lazi, batun wani magana cewa tana billahi, ya ce babu abin da ban tanadar mata ba na abinci. Ya ce ruwa ma wallahi ba na leda take sha ba, na roba take sha. Ya ce to yanzu ta gama da babana ne take so ni. To Allah ya samu dace. Kar ku manta ku yi following dina, ku yi sharing kuma ku yi comment domin samun labarurrukanmu da mu daura nan gaba don nishadantarwa da ilmantarwa. Na gode.